Arewacin Najeriya yankin da ya samar da ci gaba wanda a yanzu ake kallon shi a yi tinƙaho da shi a Najeriya. Abin da nake so na ce shi ne, lokacin da ake cikin fasarar neman mafita a ƙasar nan kafin samuwar man fetur, ƙasar Najeriya ta dogara ne da harkar noma, wanda a yanzu aka wofantar da shi kuma ba a ɗauke shi a komai ba, har ake kallon yankunan da wannan noma ya yi wa rana a matsayin yankunan da ba su da wani muhimmanci, kuma ake ƙoƙarin dole sai an durƙusar da su ta kowane hali. Abin da nake nufi shi ne, ku yi nazari akan irin yadda ake ta kawo abubuwan da suke ƙara kawo wannan yanki namu cikas. Misali, talauci, rashin tsaro, sannan ga rashin ilimi da ya addabe mu. Duk waɗannan wasu abubuwa ne wanda idan ka kalla za ka kalli cewa lallai akwai abin da ake so a gabatar dangane da wannan yanki. Sai dai menene sirrin? Sirrin shi ne duk yankin da aka hana su ilimi